سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعين من إحسان إلى يوم الدين. من مرتبة سفير الحاج عمران President Nokonyang Wanna Jareen Bon On va voir où tu dis moi ça C'est ça On se met au à la And a minute, I'm gonna check So this is letting to be translated, please You hold up كموا وصويا على وصويا عليه محمد صلى الله عليه وسلم وصويا قائما يا يمنا مزار الماتا كموانا المعجرين نعم بسوا تمسلين شي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ومبوضوا على سكي وانا اشكر لسا نعم الساعة لقدر حقوم وانا رانا من البركة رانا للجمعة وانا لوقتي من البركة لوقتي ان دعال لكي قيتا تفتم امني اذو احدو احمدتيشي اذو احد ورانا دون ذا إسحاق كنسا أشكون ونن أكيد إن الله ونن لوكشي واجبين مني وجوزي والله أكانت جماعة كده وشي الحمد لله الحمد لله مقارشي والحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين فمن مقابلة دون أبو muna godiya ga kungiya ta alaka wanda suka zama sababi na hadarta wannan masallaci mai albarka haka muna matuƙar godiya ga waɗanda suka nazar mana da zukatanmu da ambaton Allah Allah na cewa ألا بذكر الله تطمئن القلوب سني كوكية دانية و بذكر الله زكاة باين الله كسام الدقوة أكان حتى الزاكري اسمه نتقدم أنا أنا مذكر بوديا غريسو الله يساق مساء الخير الله أرامسو بصاح Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala suapku. Ada ni Syaikh Islam Syaikh Haji Ibrahim Yes. Yes. Terang Allah cepat terbeli. Inang asal mazani kita warna. Kita cik Abu Jo Allah Subhanahu Wa Taala suapku. Kita kira bayar ni Syaikh Ibrahim kiri. Muma ayau. Mungkin Abu Jo Allah Subhanahu Wa Taala suapku. Akan usul bayani rezamun. Wadiah mana perlu jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa budiah? Na Allah ya zaim, ya samu. Asing alguma, ini sesuatu cekam alguma. Allah Subhanahu Wa Taala siapa di si Nabi Adam alaihissalam. Jikalau masih ya daraja shi isa cikin aljanna a cikin aljanna Allah subhanahu wa ta'ala akwai wata itaciya wannan itaciyar nan ana ce mata shajaratul yaqin itaciya ne na sakan kancewa ta abu mamaki shi wannan itaciyar ganyayyaki da ke kanta harafi da guda biyu shi ne ca wannan
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Iblis wanda muke ce mai shaytan kaman annabi Adam da shekaru ba su da iyaka. A lokacin ana ce ma Iblis azazini, ma'anarsa bawan Allah, ba irin hidima da Iblis bai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana da manufarsa da halittar kowa da kowa. Ya ce ma Iblis, na san manufanka, na san abin da kake bukata, to amma kamun in ba ka wannan abin in ka dace da shi, wannan harfa guda biyu da ke kan wannan itaciya wani irin abu ne don ka tara ilimin ba iyaka. Iblis ya yi shekara ba su da iyaka bai san ma'anarsa ba. Kamin ka san wani abu sai Allah ya sanar da kai, to Allah ya sanar da shi ba. Yau sai Allah ya halicci annabi Adam alayhi salam da ruwa da laka aka dama, aka shirya shi. Allah ya ce ku shirya min shi a kan sirri Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Menene sirri Muhammadi? Ku shirya shi kansa ya zama mimi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kirginsa ya zama ha na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cikinsa ya zama mimi na Muhammadu. Kawan wasa bi su zama dal na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka aka shirya shi. Ya yi shekaru ba su da iyaka. Maluma na cewa shekara 40 domin Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da aka ta halata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'a mazkura, ita ai shekara 40 ne annabi Adam yana shimfiɗe bai motsi ba rai ba komai. 40 ne har sau uku, shekara 100 kenan da shirin. Iblis suna shigewa, mala'iku suna shigewa, suna ganin wani abu ne kullu ke aji. Da Allah ya ga dama sai ya busa wani abu da ruhinsa cikin annabi Adam, ma'ana ya kawo sirri Muhammadi isawa annabi Adam alayhi salam. Sai ga annabi Adam alayhi salam ya zama musulmi, yana motsi, farkon abin da zai yi atishawa. Da ya atishawa sai ce alhamdulillah. Fadin alhamdulillah sai mala'iku suka ce da shi yarhamukallah. Shi za ka buƙatar dukkan wani mutum idan ka yi atishawa ka ce alhamdulillah. Jama'a da ke tare da kai su ce maka yarhamukallah, kai kuma ka amsa musu ya hadimu wallah. Idan mutum ya yi atishawa kana kusa da shi bai ce alhamdulillah ba, kai ka ce alhamdulillah. In ka ce alhamdulillah wasu curuta, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu curuta da ke da wuyan magani Allah ya janye shi gaban ka saboda wannan gode wa Allah da kai da yake wannan bai yi ba. A nan a ce muna da riba da dama game da kafirai a nan, domin so kan kana tare da su zai atishawa. Ba a kare zai ce excuse me zai ce, kai sai ka ce alhamdulillah kan ka samu riba a jikinsa. Annabi Adam alayhi salam da ya wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa wannan itaciya, ce wani irin abu kenan kafin nun. Annabi Adam ya duba bai sani ba, bai taɓa ganin wani abu na harafi ba. A nan ne ya dubi al'arshi sai ga an rubuta la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sai ce la ilaha illallah na tabbata Allah ne, muhammadun rasulullah wani ne shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya annabi Adam ya sa masa wasu abubuwa guda uku, biyu na fili, ɗaya na ƙauye.
biyu da ke bayyane shi ne tsananin sha'awa. Na biyu tsanani na fushi. Mala'iku sun san annabi Adamu na da sha'awa, yana da fushi. Amma akwai wani abu da Allah ya ɓoye a jikinsa, shi ne ƙuwwatu fikr, ƙuwwa ƙarfi na tunani. Wannan ƙuwwa na tunaninsa ya rika tunani, ya rika tunani na sahihin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka masoyi ne na Allah ya haɗa shi sunansa da sunansa. A nan ne shi Allah na roƙe ka wannan abin da ke rubuce a kan waɗannan ganyayyaki ban san su ba. Amma alfarman wanda ta haɗa sunansa da sunanka Allah ka nuna ni. Nan da na Allah subhanahu wata'ala sai ya masa ilhama, ya cusa masa ilimi cewa kafin nan ma'anansa kuntiya ne. Menene ma'anar kuntiya? Ya ce ma Allah na gane. Allah ya ce me ka gane? Ya ce ka ji kuntu kanzan mahfiya. Kafin da kuntu kanzan nan shi ne kafin nan. Allah ya ce ka gane. Ya ce nun wani abu ne? Ya ce nunin nan ma nuriya ne. Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene farkon abin da Allah ya fara halitta? Ita khalaqa Allahu nura nabiyyika min nurihi. Allah ya halicci hasken annabinka Jabir bin Abdullah daga nurin na Allah. Ba nan nurin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan. Allah subhanahu wataala ya ce ka fahimta abin da nake nema kenan, ka tabbata kai zaka zama halifa. Amma mala'iku ba su sani ba, shaitan bai sani ba. Zuwa can Iblis ya samu labari, ai annabi Adam ya gane wannan abin cikin lokaci ƙanƙani. A nan ne ya ce nema na gane. Bai yi wani tawassuli ba, sai ya bakansa ilhama. Allah ya ce me ka gane? Ya ce abin da na gane kafin nan, kafin na kibriya na girman kai, na ce ana khairun minhu, ayin nafi annabi Adam. In ba mai girman kai ba, ya za ka ce kafi wani? Allah ya ce ka gane. Ya ce na biyun kuma fa nuni? Ya ce na gane. Nuni nan ayin nariya ne. Allah ya ce me ma'anarsa? Halatta ne min nari, ka halicce ne daga wuta. Allah ya ce ka gane. Yanzu an ƙare da Iblis. Yanzu sauran mala'iku sai Allah ya ce ba ina son in ni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya khalifa na a ban ƙasa akan shawa. Kuma Allah shi ke da ikon komai, wanda bai isa ya hana Allah wani abu ba, amma yana koya mana ko me za ka yi kai shawara. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi kowa shawara. Sai suka ce Allah ka sanya mai barna a ban ƙasa, mai zubda jini a ban ƙasa. Suna ma Allah nasiha ne, suna ma Allah shawara ne mai kyau. Musan fahimi annabi Adam akwai ƙuwwa ƙarfi na shawa tare da shi, ƙarfi na shawa in ya rinjaye ka kai barna, ƙarfi na fushi in ya rinjaye ka ka zo da jini ka sanya mai barna mai zubda jini a ban ƙasa. Allah ce inni alim ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Na ba shi ƙarfi na me? Na fikra, na tunani. A nan Allah ya ce to za a tara ku baki ɗaya. Wannan ya ce ya gane sirri na ganyen itaciya. To ga wani abu kuma wanda ke za a rayu duniya da wannan abubuwan nan, wanda ya gane shi zai zama khalifa na a duniya. Domin a duniya da wannan abubuwan nan za a rayu,
aka tara waɗannan abubuwa aka shintida Allah yace ya ku malaikuna anfi'uni bi asma'i haula'i in kuntum fa'ilin ku bani labarin sunayen waɗannan wanda yake na shirya a gaban ku dan ku zama masu gaskiyar cewa man halittar wanda yake suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana sarki ya tabbata gare ka Allah ba mu da ilimi sai gurbatun abin da ka sanar da mu kaga anan an nuna mana bambanci tsakanin mala'ikun Allah da Iblis mala'ika bai sani ba maimakon ya yi tawassuli irin na annabi Adam maimakon ya yi ladabi ya ce Allah ban sani ba sai ya cusa ma kansa ya shirya wa kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda ko ku iya ba bari in tambayi Adam in gani ya ce ya Adam anbihum bi asma'i ba su labarin su muna yin waɗannan abubuwa annabi Adam bai san su ba annabi Adam bai taɓa ganin su ba yaya annabi Adam zai yi sai ya koma gidan jiya hankalin da nashi ce ya bashi irin abin da kai a cikin aljanna aka nuna wa sunan kafo nun sake yin wannan abu shi Allah na roƙe ka waɗannan abubuwa san su amma ina tawassuli da wanda ka haɗa sunansa da sunanka Allah na nuna shi ne wanda ma Adam al-asma'a kullaha bai yiwuwa malami ya tara almajirai ya ba su karatu zai yi musu gwaje ma'ana zai jarabta su sai kawo ɗaya a cikin su ya koya mai amsis alhalin waɗannan bai nuna musu ba ya yaran su kira Allah ba ka yi ba dukkan su ne tambayi ko manna ba menene wannan suka shigo sarki ta fita gare ka Allah ban sani ba annabi Adam alayhi salam nuna musu yace ya ubangiji ban sani ba amma na roƙe ka albarkan masoyinka da ka haɗa sunansa da sunanka ka nuna min tunda ya roƙi Allah Allah ya hana shi wa Allah ma'adama asma'a kullaha sai Allah ya nuna wa annabi Adam sunayen waɗannan abubuwa duka daga nan ne mutum ya fifita ya fi aljani ya fi shaidani wani mutum ma matsayin shi ma ya wuce mala'ika don me sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku mala'ikuna kun ga waɗannan ba ku san su ba malamin da koyi koya ba karatu dole ne ka girmama shi sau shi annabi adama shi ne malamin ku a yau ku girmama shi ne mai sujjada mala'iku baki ɗaya suke sujjada suka girmama annabi adama alayhi salam Iblis a lokacin nan sai yana tunani a Allah ya zamo biyu ne don Allah ya kira ni ya ce bayan shi kan morata ba kowa sai shi kaɗai ya kuma yau zai ce imma wannan da rasan laka ne aka shirya yaro ƙarami ni in mai sujjada wannan tunani da yake yi ne mala'iku la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun abin da Allah ya tsi abin su kenan abin da Allah ya tsi ba sai wannan abin da cewa su yi sujjada ai Allah ya ce musu wani sujjada shi kuma ya ce musu sujjada sallah suka yi sujjada kafin shi ya koma cikin hankalin sa mala'iku sun riga su yi sujjada sai Allah na tambayar Iblis ma mala'aka anta sujjada in amarta me ya hana ka Allah bai ce masa me yasa ba ku su ya ce me ya hana ka ya san akwai abin da ya hana shi sai shi ana hayo mino jirman kai ai na fi shi ya wata da fi shi ko ba su tara kuma ka halicce ne da wuta ka halicce shi da ƙasa ka san kullun wuta na saman ƙasa wuta a ƙaddara kandir yana hannunka kansa na sama idan ka kawo kansa ƙasa ya zai yi sama za shi yi jini ba ni ba ni ba ɗan ƙasa ba ne sama da ke ƙasa ka ɗebo ka wuliga shi sama ina zai komo zai komo ƙasa saboda ya saboda ladabi man tawada alillah rafa'ahu don wanda yake ya tawadu saboda Allah Allah ya ɗaukaka shi yanzu ake buƙatar mu ɗayan annabi Adam mu zama masu ladabi kowane lokaci
da ladabin mu ne Allah zai daraja mu Allah ya daraja mu annabi adam alayhi salam da aka yi haka Allah subhanahu wa ta'ala da zai kiri iblis bai kira shi ya azazilu ba shi ce shi ya iblis ya wanda abu ya rikice masa daga nan ya zama iblis yanzu wani abu ne iblis zai yi tsoho ne yana da hikimomi daban-daban ya zai yi sai ce wannan yawo tun da sabili shi Allah ya fitar ni a cikin rahama to na san abin da zai yi bayan ya ce wa Allah aikin da na yi maka duka Allah ka biya ni maimakon ya zama zaɓaɓɓen mutum ka yi laifi an yi fushi da kai ka roki Allah ya gafarta maka sai ya ce Allah aikin da na yi maka Allah ina so ka biya ni Allah ya ce wani irin abu ka kisa biya kan shi ya ce ina so Allah ka jikistar da ni kada in mutu ila yi mai wasu a ranar tashin alƙiyama wai zai ma Allah wayo don ranar tashin alƙiyama ai ba a mutuwa kuma sai Allah ya ce na amsa maka na saurare ka ila yawmil waqtil ma'lum zuwa ga rana na lokaci sananne ranar kowa zai mutu kai ma ranar nan ka mutu yana gani an amsa masa Allah ya amsa masa kuma bai amsa masa ba na raye ta kai amma zuwa tashi kiyama a ranar kowa zai mutu kai ma za ka mutu annabi adam alayhi salam Allah ya shiga aljanna da kai da matanka duk abin da ke shiga aljanna na ku ne ku ci ba wani hani amma ka ga wanda itaciyar da la taqrabu hadhihi shajara da kai da matanka ko kusanci wanda itaciya kusa da itaciya ko ku balle har ma a ce kun taba balle a ce farkonci iblis yaya za a yi sai kawo yaudara ya ɗauko Allah isa gaban annabi Adam bawan Allah dukka cikin kirki dukka ba a yaudararsa da abin duniya amma ana iya yaudararsa da Allah annabi Adam alayhi salam iblis ya ce da shi ai Allah bai hana ku cin wannan itaciya ba face Allah zai mai da ku mala'iku ko ku zama ba ku mutuwa za ku dama Allah ya kasa muku ma indiyar kuma da irin nasihin ya yi musu rantsuwa da Allah nasiha nake muku a nan Adam bai taɓa tunanin ya yiwu a rantse da Allah a wannan guri ba cewa an rantse da Allah nan sai ya yarda kamar lallai gaskiya ga masa sai ta bai tashiyar nan da ya ci tashiyar nan Allah ya ce ashe ban hane ku kusanta wannan itaciya ba annabi Adam alayhi salam maimakon yayi irin da iblis yayi girman kai sai ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin Allah mun zalunci kanmu ba za ka furta mana kai mana rahama ba za mu fasara rayuwarmu daga nan ne ya karbi ɗarika daga nan ya samu ɗarika a can farko ya samu tauhidi yanzu ya samu ɗarika Allah subhanahu wata'ala su mutu ba wa rabbuhu fahada sannan Allah ya zaɓe shi ya shirye da shi ya samu haƙiƙa sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo ne da duniya a gidan duniya a kawo ne da Adam a gidan duniya iblis kuma a kare sa ta gaban rahman Allah sai da yake mu gode ma Allah subhanahu wataala ku da bikira awal yake ya gudana tsakanin annabi Adam tsakanin mala'iku tsakanin iblis annabi Adam ya tsira ya kukuta daga gare su ya samu Allah ya zafi shi Allah na iya maishe mu a cikin diyan annabi Adam masu imani za mu samu aljanna Allah ya tsamar da mu gaban wuta amma Allah bai haka ba bai kawo mutum lokacin ba
an yi annabawa da dama annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, Allah bai kawo wani zamani ba. Zamanin da Allah ya ce ya bi dukkan zamani, al'umma da yake sabbi dukkan al'umma su ne al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ga sai Allah ya zaɓe mu ya samu cikin al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ce ma Allah alhamdulillah goje mu da farko. Banza Allah shi ya kaccama ya yumki annabta da rasala banzan shi. Annabi Musa alaihi salam ya yi begen a ce shi ɗaya ne kamar mu cikin al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ya gani a cikin alluna da aka washe awa masu ban sha'awa alhalin al'umman sako samun wannan ba, ya ce ya Ubangiji na ya gani a cikin allolar kawani ga wasu al'umma, wayannan al'umman nan su ne ƙarshe wurin halitta amma su ne farko wurin shiga aljanna. Allah ba su zama al'umma na da tilba ummatu Muhammad, wayannan mutane al'umma ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ga wasu al'umma Allah na same su in sallah ya same su duk da suka samu Allah ya tsarkake gare su shi sallarsu. Amma mu bani Isra'ila in ba masallaci ka zo ba Allah bai karɓi ibadarka. Allah ba su zama al'umma na ita tilka ummatu Muhammadi. Ya Ubangiji na ga wasu al'umma na same su idan ƙazanta ya shafe su ko ya zuba cikin tufafinsu sai sun goge wannan ƙazancen nan wurin ya yi jini sa su tsarkaka. In ma tufafi ne sai an yanke. Ga wasu al'umma ruwa kunun za su zuba shi kenan sun tsarkaka ba su zama al'umma na ita tilka ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ga wasu al'umma idan sun yi sadaka su ci sadakan ka ba su lada kai murna da su. To amma mu al'umman Bani Isra'il idan mutum zai yi sadaka zai je kan tudu ne an yi wannan sadaka, idan Allah na son wannan sadakar nan sai wata farar wuta ta fito sama ta ci, in Allah bai son wannan sadakar nan nan za ta shaura lalaci. Allah bar wannan zama al'umma na Allah ta tilka ummatu Muhammad. Ya ci gaba da bayanai da dama ƙarshe ya ce ya Ubangiji na al'umman nan na manzon Allah ina son ku gan su. Allah ya ce nan tarawa kai ba ka ganin su walakin asma'uka in shi'ita aswatu, sai da idan kana so na ajiyar da kai muryoyinsu. Ya ce ya Ubangiji na ina son ku ji muryarsu. A nan da Allah ya kire mu lokacin ba mu ba alama mu ya ummatar Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya ku kuma manzo Allah ajibu rabbakum wa amsu kira Ubangiji mu. Nan da muka amsa muka ce labbaika rabbana, amsa muka ya Ubangiji mu anta rabbuna kai da Ubangiji mu wa nanu abiduka mu da bayanka. Allah ya ce mal ladiyani minkum bi shahadati an la ilaha illallah dakhala aljannata, duk wanda yake mudani a cikin ku alani ya shaida ba sarki abu da gaskiya wancan Allah zai shiga aljanna. Anan ne annabi Adam ya yada allunansa ya ce Allahumma ij'alni min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na roƙe ka ka sa ni a cikin al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a al'umman da annabi Allah annabi Musa annabi Allah ne, annabi Musa manzon Allah ne, annabi Musa yana cikin ulul azm, annabi Musa yana da tarun kansa, annabi Musa yana fira da Allah. Amma yau wannan duka ya aje yace Allah sanya ni in zama irin munga. Jama'a kai da ka samu kanka haka me za ka ce ma Allah? Alhamdulillah Ubai Subhanahu wa ta'ala ya yi zamani su akwai sun zamanin su tare da sun zamanin su tare da tabi'u sun zamanin su. Sai akwai wani zamani wanda sayyidi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowane shekara 100 yana bayyana jarar aratul mustafa sallallahu alaihi wasallam ala annahu yazharu fi kulli zamani bi surati akmali. Al'ada manzon Allah ta gudana cewa manzon Allah yana bayyana kowane zamani amma da sura na akmalihi mafi kamala. An samu kamilallu
kamilalu ak ar shay ak ar samu shay abul adam al jin ba mai kamala irin sa ya kai inda yake cewa qadami haza ala ras kulli wali kuma duk yanzu na wa yana kan dukkan wali irin karamu irin abu da samu kowa ya amince da haka Sheikh Ahmad Tijani yana Allah ya tabbata gare shi wani manzo Allah ya masa alƙawarin cewa kai ne katabal khatamul awliyai duk waliyai duka yana ne na zama khatamul anbiyai cikamakin annabawa da manzannai kai ne cikamakin waliyai duka baki daya Allah ya samu wannan garanti a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi ke kishinkide sai yayi bayani shi ma cewa ai duge na kan dukkan waliyai sai ɗaya cikin almajirai yake wannan magana da kai Aisha bin Azir jiyani ya irin sa yace Abdul Qadir ya shi qadami haza ala ras kulli wali amma ina son ce qadami ya hata ne wayannan duwa kai na guda bin da ala ras kulli wali ina son kan kowane wani min da don adama ilin da su so tun walidin zamanin annabi adam har abu sakahu wannan duduge guda duna suna fadukan duduge guda duna sune na farko na khatamiyya makamin khatamiyya ila kan kowa makamin sa na khatamiyya ila kan kowa sai Allah ya sa muka zama almajirai da Sheikh Ahmad Tijani da yana Allah da ta rai jama'a mai zamu cewa alhamdulillah makamin sa na khatamiyya kowa na neman wannan makami duk wani gawataccen malami dan dalikan Tijaniya ko Sheikh Tijani ya alƙawari wanda failan ganawa zai bayyana a ƙarshen zamani za a samu sanin Allah a sauƙake ce kowa na ƙoƙarin wannan ya tabbata gare shi kowa na shiga halwa ba bin kowa da yi ba Allah subhanahu wataala da zai wannan baiwa yaya ake yi sai ya zaɓi Sheikh Ibrahim da zan Allah ya tabbata gare shi ya ba shi wannan إن مادي وقد عنات جميع رجال الغيب تتكبائي فما كتبوا في الشرك والغيب فرفدا لمكة إلا لشمشنا ولولا وأين يوم أين محمد صلى الله عليه وسلم كسرى سر في هيكل ورؤائي وآل زماني كلهم فذاكرة عبد الله وآل زماني كلهم فذاكرة سواي عسيرة رمي يا الله الله جل ياتي وما اكثر في شرك ورغد فدفدا الى مكه الا لشمس الا لشمس شمس انا هذه ما فيك او تغمس لي تاني يوم تقول تعالي واحد جاس مكه وانا داوز سكا سكا يكي وا بس يكي وا الا للشم الجزائي فاتي دو مس شاكي كمشينا شو ابراهيم انت ولي ملا بزي حنا حكا وعين اليوم يوم هل عين هنا يو عين محمد كيني عين هن محمد ان اجي عين محمد محمد صلى الله عليه وسلم sai wanda dama sun zaci shi Ibrahim na bayani ne kuma shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda nana Amina sai Abdullahi suka haifa ya zama Annabi Allah ya zama manzon Allah shi gobe shi ya zama ainihin yawma ainihin Muhammad shi ne ainihin Muhammad Muhammad khalifatullah al-alam wanda ke khalifan Allah a kan ƙasa ya sai ba ke ce mana Muhammadani ibrahim eh in an ce Muhammadu duniyo akwai Muhammadu sahih wanda ke karami Abdullahi Hanani na su ne suka haife shi
Allah ya bashi annabta ya bashi manzanci cikin da bayin Allah yana ciwo yadda kowa ke ciwo yana cin abinci yadda kowa ke cin abinci yana biyan bukata yadda kowa ke biyan bukata yadda ake musu amma ya mutu huwa amma Muhammad al-Kabir shine Muhammad da yake kuntun nabiyan mursalan arhan bi nubuwati wa risalati wa adam bayna al-ma'i wa al-tin wannan yake ni na tabbata ina annabin Allah na sani annabin Allah ne a lokacin nan annabi Adam na tsakanin ruwa da dada rasulul min al-maula wa adam lam yakun haka ne ويبقى رسولا دائما ومؤزما هكني فشيعته كنزية الحق وعده إذا جاءتنا قاسما وقسما انقول وإنما محمد شيء إبراك من إشارة زوارك وإنما محمد نكي تسيوا أن لا يأتي النبي يقايا منا إذا منا سلا gaisuwa da ya gudana tsakanin Allah da manzon Allah lokacin da ya Isra'i ya Miraji duk masallaci ya shirye wannan gaisuwar nan attahiyatul lillah azzakiyatul lillah ai zuwa ƙarshe mu muna yi annabi na yi gobe yayi annabi na ce ya akwai da Allah ya ce mu ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh amin ta Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi da dukkan Allah da albarkar sa yanzu manzon Allah in ya kai wurin yaya yake bari ke kai shi yana cewa assalamu alayya ni ko ya yake bari yana cewa assalamu alayka aminta Allah ta kusa gare ta ayyuhan nabiyyu ya ga wannan annabi to duwa manzon Allah wane ne ka wane ne shi huwa huwa kawai Muhammad as-Sagir annabi Allah manzon Allah shi ke sallama ga wa Muhammad al-Kabir khalifa Allah النبي محمد وكما بقى سيدا سيدا كراتو إلمي مقود مع الله مدو زامن من ذا الله مقود مع الله مدو زامن شعب التجاه مقود مع الله مدو زامن نشأ الرحيم يدام الله تبتاك دريشي manzon Allah mai yazo mana da shi ya zo mana da tauhid da ilaha illallah muhammadur rasulullah bayan tauhid ya zo mana da sallah ya zo mana da azumi ya zo da zakka ya zo da hajj mafi girman ibadu bayan tauhid shine salla shine salla domin salla sila tsari ne tsakanin ka da ubangiji mafi girman ibada shi ne sallah dan uwa yar uwa in za ka yi sallah yaya ake sallah don Allah ya fawailun lil musallin tsananin azaba ya tabbata ga masu yin sallah inda ai ayan ta tsaya wurin jama'a ba zai sallah sallatu allazina kun as-salati sahun sunu wa'anda suka zamo son rabu kana an sallah cikin gabarin sallar su yana sallah amma ba sallah yake ba yusallini bil qalbi bil yusalli bil qalbi la bil qalbi yana sallah ne da gangan cikin sa amma zuciyar sa na wuri da ba jama'a yanzu ya samu sallah mafi girman ibada inda kai sallah kai sallah ɗin da manzon Allah kai sallah rukunai sun cika sharuɗa sun cika ko masa ya zo daidai sai malamin adari na cewa da za a kai ta ila salati wa farin talmaka min duniya wa afina ga ruwanin ya sallah wa zuciyarka shirin duniya da abin cikin duniya a cikin zuciyarka kai da kanka kana duniya da cire kanka cikin duniya da fitar duniya da cire komai duniya in ya so wata tare da muraka wata mawala ka lazi ku salli da wani ka shagala da zakon Allah wanda kake sallah domin zatin sa don a yaya zai yi yaya zaki yi yaya zaka yi ka irin wannan sallah ta ce Allahu akbar
bacir komi duniya arka bacir kan duniya kuma ya sa zai yi wa da zan muke sai magarwa wane ne cikin mu tunda muke kafara harama Allahu akbar har muke ce assalamu alaikum baka tuna da komai ba da komai shi cikin mu dan ba dai ba kiya amma kin kira ko wani ya hanu sai na ali dan Abi Talib yau na Allah ya tafasa gare shi ana zaune ga mun Allah zaune yace ina mamaki mutun yayi sallah yana tunawa da wani Allah ko kuwa na kunun sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sai na ali kai kai min sallah raka'a biyu baka suna da komai ba sai Allah yace kwarai ya rasulullah to Allah sallallahu alaihi wasallam na ba ku izini kai min sallah raka'a biyu masu to ina da ni kuna guda biyu ina maka daya ce sai na ali ina da angulla yaje saki angulla yanzu kan Allah da ni je niyya ya kafara raka'a farko mai kyau sai wa ruku isjada zama har ni kare miki din biyu kuma ya fatiya ya kare sura ya ruku da ya tada kai daga ruku sai haka ne shi ya buga manzon Allah fa riguna sunan guda biyu ne inda ku zai bani dogon da ya fi min dadi shi ka ne shi ka sallar sa ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullah shi manzon Allah ya waye shi yace sayyidina Ali sallan kanga yaya za ka yi da dogon ne kada kake nema annabi Muhammad sai da ita wallahi ba wani mahaluki da zai yi sallah ko da raka ɗaya ne in ba Allah ya kacarce shi ba da fitta da saura ba zuciya sa ke da mana sallan mun nan mun sa wala wa zuciyar mu shi kuma Allah ne kishi ne Allah na kishi mai Allah ke shi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na yi tsarana sai da Umar shi ya Umar ka shigo daki ka samu wani kato a dakin ka kan matan ka yaya zaka yi nan da nan fuskar sai na Umar sai ga yara irin sai ga yara yace wallahi ya rasulullah inna tausaya masa atake dauke masa kai ya ma yi tausan sa kenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya Umar anta ga nuru sai na muru kana da kishi kwarai yesu yace wa ana aghyaru minka amma ne na ce da kishi yace wallahi aghyaru minni ni kuma Allah ya bi ni kishi Allah ya bi kowa kishi sai Allah ya ce ma wasi ani samai wala arli ko wasi ani qalbu audi almu'min sama na da girman ta da fadin ta ba ta dauka na kasa da girman ta da fadin ta ba ta dauka na amma zuciyan bawa mu'mini ina wahala wa ciki inna Allah ke bukatan nan shi ne zuciya sai ka zo ga manci za ka yi sallah jama'a ka ce Allahu akbar sai ka dauko kayan duniya ka sa ciki ya zo Allah da kishi na ba zai kishi ba sai ka zo ba sallah ka zo ba sallah ka daga hannu Allah ka yi mai gibi ya yi maka har mai maka misali ne kai wani mutum na tajiri ko wani masarake ne sai a wata yarinya mai kyau da kyawun hali ga kamun kamun kai ga sunan da iri iri aka zo aka nuna maka sai ka je ka auro ta lalle tana nuna ma soyayya yadda ya kamata sai ka tara mukarrabanka sai kana ce su wallahi Allah ya bani mata wallahi ba dama kana ta yi hujja kana ta yi hujja sai ya aka yi sai ga ita wannan mata ta fito ga wani saurayi ya kama wuyanta suna zuwa gaban ka saurayin da mutum sani shi ba baka da labarin sa kuma wa'annan mukarraban ka sun ga ga matan da kace ba ta son ba su ga wannan miji sai ga sai kuma kai ma ka dan manyanta sai ga saurayi don Allah sai kace ji zai faru hankali ya tashi sai ta zo ta ce mai gida a bani kudi nayi bako wanda sai mishi abinci zai je ce bane kuna tsammani ta samu jawabin kirki a wurin zai wuya tsawata ta gaba na
ta kama hanya sai tana tafiya a cikin jabin tannan sai hali ya bayu suna cikin bacin rai akwai wanda cido cice kai ya yanzu nan ba yanzu da kina tafiya da saurayin nan kuna murmushi kuna murna ba me ya bata miki rai cice wannan kanina ne uwanmu daya ubanmu daya na je wani miji na ne domin ya bani wani abu in mai abinci da kore ne tsawa ta mu mijin ke nan ya san wannan ɗanin ki ne ta ce a da ake yi kama ki zo nan idan kin je gida ki yi dabara ki shirya abinci idan mijin ki ya zo da shigowansa ki ce mai gida na garanta ya ɓaci don Allah ka yi haƙuri ma don Allah ka yafe ni na yi kuskure ya kamata in gaya maka ai wannan yawo ƙanina ne uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya don Allah ka yi haƙuri don Allah ka yi haƙuri ga makaman shi ke cikin mutum mai tsawon kan da haƙuri don Allah ya yi haƙuri ko ya haƙuri da yana ganin kamar a kishi ya sani a shi ma surukin sani da ranar ko ya ce idan aka yi haka nan sai ita yariyar nan da mijin ya zo gida sai ce masa haka nan ita wuce shi kyar ba da mu an yafe bi an yafe bi tsohon nan tana da hankali mai za ta ce masa sai da yawon kawosu a ikawa wanda ina ko hikimar da ka guda mini nan an na yi hankali miji na kwanta da yake shi tsohon nan ai masa godiya ya kare ta ya kara mata wani sabon dabara ya ce yanzu ba in yi koma gida in yi ci abinci in yi koshi suka ba shi abin shasha sai ka rika mai tausa ina ce wa duk duniya a baka manka ina so kowa amma kai ba kowa amma kai ba yan soyayya ya karu ko ya rabu kai fadin mu kenan da ubangijin mu sallah shine mafi girman ibada wata za ka yi sallah ka fi da komai zuciyarka sai Allah ba mu iyawa komai na duniya a zuciyarmu Assalamu alaikum wa rahmatullahi kai mutu Allah ba mu a Sheikh Tijani idan Allah ya tafasa gare shi yace manzon Allah ya bani karatu ya ce a nan lokacin nan abin da ake nema a gurin Allah ka san kai ne akwai wanda ke kokowa da kai yake neman ya nesa takara Allah shine sheitani da nemi tsari da Allah ta ce a'udhu billahi minash shaitani rajim bayan ta yi wannan garanta fatiha in garanta fatiha sai me sai da shi astaghfirullah as'alla ka yafe min duk abin da ta zuciya nan Allah ka yafe min shi duniya ne ka san hali shi dan kuma Allah ka yafe min har so dari ba da kowa ne ne kai mai laifi mutum ma da ce yafe min har so dari wallahi ya yafe maka balle Allah subhanahu wataala bayan ka roki Allah gafara so dari nan tsohon nan kenan ya gare kamar a a shekarun tare shi wanda ya nuna maka dabaran nan ya nuna maka yi istighfarin nan shine wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace tubu ila rabbikum fa inni atubu ilayhi kullu yawmin bi akmala tuba ila ga Allah domin ni ina tuba ga Allah kullum so dai ta kawo ki Allah gafara so dai shi zo wannan me za ka yi masa ce na gode cika yawan lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya salati alaihi kuma sallallahu alaihi wasallam bayan ga salati sai wannan tsoho ce kai ni ma ba da bi da sai ci gari na samu yan bukata na abdul ma qultuhu ana wa nabi yuna min qabli la ilaha illallah kai ma ko ma wannan Allah ka sai da shi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kaga abin Allah zai maka wanda shine tarika shine halin da annabi Adam alaihi salam yayi shaytan ya rude shi cikin aljanna kaga shi itaciya ya ci itaciya amma da yake wasu lira manzo Allah sai Allah ya tusa masa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna kai maka istighfari kai salatu annabi sai la ilaha illallah isa mu gode wa Allah Allah ya samu akan dalika da shi mustajabi idan Allah ya tabbata gare shi to da shi ga dalika wannan shiga dariƙa yana kan hanya ne fa kana kan hanya domin muna da wani abu ana ce da shi shari'a shari'a a larabci hanya akwai nan ana ce da shi sabil sabil a larabci hanya akwai nan ana ce da shi mazhaba mazhaba a larabci hanya akwai nan ana ce da shi sunna
sunna alarabci hanya akwai wanda ke ce at-tariq at-tariq alarabci hanya akwai wanda ke ce manhaj manhaj alarabci hanya kowa da inda ya kama kaga masu usul sun kama shari'a wanda makama hadisi na mawiya sun kama sunna suka zama sun kama ayatul fiqh sun kama mazahib mazhab maliki shafi'i hanbali abu hanifa wanda suka kama hanya na dariqa su ma sun kama dariqa hanyar sufa yake nan kire da kowanne sai ana ce masa hanya wanda kuma suka zama masu koyi ce ba curriculum ko syllabus dan ba na ce ce eh na ce ce manhaj su ma hanya da ake bi a koya ma yaro karatu wannan duka na ce shi dariqa yau ka shiga dariqa da ka shiga dariqa nan ina za ka dan dukkan wanda ya kama hanya wani wuri da shi sai da an ka kamin a baka dariqa sai ka zama dan shari'a sai ka zama musulmi ka zama masallaci in baka yi sallah ba ba baka dariqa saboda shi a shari'a nan babban titi wanda yake dukkan mota ya iya ya hawo shi ne shari'a a shari'a kenan alawaci sannan in ka kai zangon da zaka sauka in zaka sauka hanya da zai sada ka zuwa gidanka inda kake bukata kaga wani hanya ne takaitacce bai da girman kwarai shine at-tariq hanya da zai sada ka zuwa gidanka in ka samu wannan hanyar ka shiga ina za ka kike bukata kana bukatan al-wusul ka sadu da gidanka kana son ka sadu to wanda ke kan hanya akwai inda za shi in kuma ya kai wurin ya samu wusul da gode samu al-iktisar kullum muna misali mutum ne duka mu dai an gane ne ka fito Najeriya da niyyar za ka gane sai ka kai a fulawo sai za a zana welcome to Ghana ka kai gane kenan ko in ka koma ka ce ai na je Ghana na kai Ghana amma ba ka san Ghana ba sai in gano da nan a fulawo ne yanke ne a cikin Ghana in kana son ka je har Capita sai ka wuce ka je inda ke cewa Accra sauran ƙauyuka da ake nuna maka nan ga Idomi nan ne kaza nan ne kaza sannan ka je Capita in ka je Capita in wani hostel zone ce ne a cikin nan ne Parliament House nan ne wuri kaza nan ne Court nan ne kaza a kana neman gidan musulmai ne ce to kana neman gidan chief imam da ce kana neman fadama in ka je fadama ku ce kana neman chief aluna maka kaga ina kan dariqa har yayi usuli ya kai Accra da ya kai Accra ya kai fadama sai ne ana neman ittisal ittisal saduwa ya sallama aka ce wane ne aka ce bako daga Najeriya sai aka ce ya shigo sai zo ittisal da balle mu ga jama'ar sa daga ina na fito Najeriya wani gida gidan shi da rahoto sha hauna da dan gida ne maza ina kayan shi a aje masa aka dubi jikin sa a kwana biyu uku bai wanka ba sai yayi ittisal aje a mai wanka a bar ya shiga kara kana son ruwan zafi ko ruwan sanyi ya shiga ya yi wanka ta tsahar ce da bi ma'ila ga yi bikin hutu da sa in ka samu ittisal kai wanka ga tsare a lokacin da ka zo ka tarada shi shugaban da jama'arsa suna ga wani an aje wani abu gaba shi ne a ittisal ana lasan zuwa mara abinci ga mashi ka shigo idan ka shigo abincin nan ta tare wanda shi zuwa nan tare bayan an samu ittisal sai a samu ma'arfa bane ne ma'arfa a nan ne wanda ne yake tsaye ta taro baban mu ke za wanda shi ne shugaban limamin kasa kaga wannan wani kenan wannan wani kenan wannan wani kenan kaga nan ka samu ma'arfa in an samu ma'arfa sai ka koma ila ka koma asali inda Allah ke ce fa ahabtu an uqrafa ke na so asali sai a samu ma'arfa to da ka san wannan ya san ka ka san wannan ya san ka ka san wannan ya san ka ka ga kiran halayen su ka ga kiran taimakon su ka ga kiran ayyukan su ka ga kiran magana su babu shakka soyayya ce shi da tsakanin ku in an samu soyayya kuwa bukata ya biya abin da ake nema wurin kenan soyayyar nan Allah ya ba mu jankunsa. Allah ya sa mu fahimci juna, mu san juna,
Allah ya taimake mu ya wanke mana zakatun mu sai mu zama bayin Allah na kwarai Allah ya ƙara mana son bayin Allah Allah ya ƙara mana son bayin Allah Allah ya lesanta mana shaytani mutum shaytani aljana aljani wa ahlud dawala alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allahu akbar yakin da ta fara ma ko sai ka ma da su ma kuma kuma ta ya anyway my brother and sister put on a sudden jarred brother there was a level of conservative of one importance of having said my group assalamu alaikum wa rahmatullahi USA. After the ecstasy of joy in listening to the different voices of Zikir, the culture of speech was finally handed over to our chef. He started by expressing gratefulness to the Lord of creation, the master of the day of judgment, and that all those who abandoned their busy schedule and avail themselves here today to say Alhamdulillah Rabbil Alameen three times. Alhamdulillah. That Allah in His own wisdom. Very mic, man. Allah in His own wisdom chose us and made us parts and best of Ummah. From the beginning of creation, Allah mold Adam in the shape of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and made him stay for 120 years. Adam took the shape of Muhammad by the head here representing the knee, the chest here representing the heart, and the stomach here representing the knee, and the two legs here representing the dog. So man is actually created by the shape of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When Allah blew the soul into him, Adam sneezed and said, Alhamdulillah Rabbil Alameen. Before the creation of Adam, there existed Iblis, who was very, very knowledgeable and closer to Allah. But in Jannah, they have a tree, and on the tree, which is two legged, Cave and Nuk. Iblis did not know the meaning. And when Allah created Adam, he asked Adam the meaning of the cave and no. Adam did not also know. But Adam seek the guidance of Allah to be able to explain what the cave and meaning means. But Iblis did not. Because Adam seek the blessing of Allah, he was able to explain that the cave is known as kafia and the noon means light. But Iblis did not seek the blessing of Allah. And he explained the cave to mean arrogance and then the mean. Okay. Yes, no.
just summarize. Just summarize. Now, okay. Fire. So, Adam was not able to explain. I mean, he was not able to make the bread meal. So, Allah asked Adam. I mean, what when Allah asked all the angels to prostrate and respect Adam, they all did, with the exception of Iblis. So Allah asked, what actually prevented you from prostrating and respecting something that I've created with my own hands? And Iblis said, I am better than him. That is why I refuse to prostrate for him. So any person who is a man of God, whatever he's going to do, seek guidance from Allah. But any disbeliever thinks he's capable and he can do. And when you do this without seeking the blessings of Allah, it means that you are considered to be arrogant. Allah in his own wisdom make us to be part of the Ummah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who came last, but his Ummah will be the first to go to Jannah. And because of this blessing, Prophet Adam, Prophet Musa alayhi salam, and all the prophets who came before the Prophet Muhammad wished to be part of the Ummah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So because of this blessing, we have to say Alhamdulillah Rabbil Alameen. Okay. Okay. And again, apart from that being the members of the Ummah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we are also fortunate to find ourselves as among the students of Sheikh Ahmad Tijani, who proclaimed to be the king of sainthood after Abdul Qadir Jilani, who also proclaimed to be the king of sainthood. But Sheikh Ahmad Tijani first explained that the proclamation of Abdul Qadir Jilani is only limited to his era. But the king of sainthood of Sheikh Ahmad Tijani starts from the beginning of creation to the end. And he went further to explain that we have two classifications of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We have Muhammad the junior and Muhammad the senior. Muhammad the junior here represents that, like any one of us here, Muhammad, he has a mother, he is, he used the restroom, he married and then he has died. But Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the senior, said that he was a prophet and he knew that he was a prophet when Adam was even not yet created. What? And then when we pray, at the end of our prayers, we make tayya and we say, Atayya to Allah, Azakiya to Allah, Atayya to Allah. Assalamu alaikum, ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. And Prophet Muhammad himself do the tayyah. So when he said, assalamu alaikum, ayyuhan nabi, who is he extending the prayer to? Here it is Muhammad the junior who expressed the tayyah to Muhammad the senior. Who are? And then he went further to use an educational institution to elaborate what iteration means. And that in an educational institution, we have educational vision and mission. And every educational institution has
educational design and educational objectives. Check the mic. So whatever you do in prayer, you have an objective of doing whatever you are doing. And he went further to explain, Salat is the bridge that every servant uses to get closer to Allah. And that when you stand for prayers, you have to remove all your thinking, all your thoughts from the worldly, from the world and what it entails. And this, he used Sayyidina Umar to give an example that the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asked Sayyidina Umar, when you enter your room and you see a man on top of your wife, what are you going to do to that person? And Umar said, the mercy I can offer to that person is to get off his head. He said, okay, if you feel the pain for somebody being, for getting your wife with another man, I similarly have that pain in me. And Allah equally does not want anybody to associate any partner with him. So when you do that, how can you get yourself clean to get closer to your Allah? And it is by offering istighfar and making a lot of salat to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and also making a lot of zikr. And use the learning that we do. In the morning, you make a lot of istighfar, and you make istighfar 100 times, and then you make salat to the Holy Prophet 100 times, and you make the zikr of La ilaha illallah 100 times. So, in short, this is a summary of what he has said, and as I've already mentioned, he said a lot, and I will not be able to say exactly what he said. So, if I'm able to capture, show, or demonstrate, or attempt, explain what he said, I thank God. But if I'm not able, I'm asking all of you here to actually forgive me. That is my weakness. Thank you. Allahu Akbar. I can do it. No, forgive me. I cannot do it later. Jamaa, since time is out, in a few minutes we're going to pray Isha. And then we are starting to eat downstairs because the chef is on his way going to Allah. As you all know, this is a baby mask. Our president has a few words and then we'll pray. Please, Mr. President, have a few words to say to you and then we'll do prayer and then everybody got to go downstairs and get something to eat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, brothers and sisters. As you know, today we are really, really fortunate to have our father with us. He just shared the word of God to us, Allah. And I hope that we have all listened carefully, and inshallah we will continue with what we've been doing since back home. This goes to tell us that, or tell him that, what he taught us home, we didn't forget. We brought it here with us, and inshallah, they taught us as as children, and now we are here as parents, and we are trying to emulate exactly what they taught us to also teach our kids to be just like us. I guess you understood what I'm trying to say. So that we would give our kids Islam just like they did. And I would say that our parents did a fine job by educating us in Islam. Today, we've traveled about 14,000 miles, we are here. We didn't forget what they taught us. We came in here, we started
just like they taught us, and today, inshallah, we have a mosque to start what they started with us back home. We have a mosque, you all know. Inshallah, this weekend, we will start registration for the weekend Islamic school. So I urge every one of you to bring their kids on Saturday and Sunday to register so that we'll start teaching our kids just like we were taught by our fathers. All right. I think Mal Salis already said enough about our father. I don't want to go back and say all that he said. They taught us well, and we are here in America today, and we are also going to do the same to our kids. May Allah help us. And as you know, it's a new mosque. It needs a lot of work. All right? It needs a lot of work, and we have to, as parents, do exactly what they taught us by building it. How can we build it? It's through money. So, Jamal, as we always do, when we meet, we always have to, we have to contribute money for this masjid. So inshallah, today, we will go around and solicit money for this masjid, especially the weekend Islamic school. We try building and reconstructing the bathrooms. We are almost done. I think some of you may have seen, but we have a little project to finish. We will need money, inshallah. So, Jamal, we need money, and I think we will be able to get that money to conclude that work at the, for the bathroom. Jamal, please submit your life. We need money, and I think everybody should dig into their pockets and help build Islam in America, just like our parents did for us. Please submit your life, Jamal. And again, this weekend, registration for weekend Islamic school. Please submit your life. Hopefully we will get about $1,000, inshallah. Please submit your life. Dig into your pockets. We are trying to build what our fathers did for us. If you are going to please submit your life. Please submit your life. We will count whatever we are able to collect for everybody to see. Please submit your life. That's a $10. $10. I'm going to go to the next one.
بركه يا دي يا ابو كريم الحمد لله نيويورك هو نيويورك هو يا متان نيويورك نقول ما لا كما كارو كود لكشن اي نو نو اس اب كان فيسبوك من لايف بس انت اكو كان كان فيسبوك انا يا تاب با اوكي كان شنو راك تي موكا كاري انا تشكي وكان لايف يا دانا دوكا لا دي دوني دوكا كان فيري جود نا باك كاري نا باك فيسبوك فيري جود ما لا يشاء الله I'm here to give thanks to whoever comes down here. First of all, to the imam that come all from Ghana, and then I'm glad by us to see her and those who accompanied him down here. We thank each and everyone for the effort, and may God bless you and reward you abundantly. God is our family. Thank you. Allow. Wow, that's a lot from the spot. جمال طب زين هاي موسى كريم We are lucky to have your blessing because of the Lord's name. What are you saying? I'm covering GRK. GRK. I'm going to take a look at each other. I'm not going to lie. Oh, I'm going to lie. Oh, I'm going to lie. Zuaka. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah.
هيا للصلاة. Allah, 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 All